nan shine kabarin baban mai abin duniya. Yadda kika je gidanmu kika zagi ba danki ya je gidanmu ya zagi mahaifiyata, haka na zo na zagi tsinin gutsun uwarki, na zagi uban da ya haifi uwarki da cutar s ta kawo ki ƙasa. Na gode wa Allah, na kuma gode wa Allah mai abin duniya. Ya yar hauce ki zo makabarta, ka ci gaba, ki zo makabarta yanzu ga na a tsakiya na raba kafa a kabarin uwarki. In yar halacce ke cikin uwarki din da nake kai, dan me cin uwarki, dan me cin uwar wannaki, na raba kafa ki zo, ina jiran ki. In kuma ba za ki samu damar zuwa ba, ki gaya mini in fita daga cikin makabarta. Au tsoro ne ba za ki zo ba, ina dai ga na raba kafa, ke nake saurare, ke nake jira, ina jiran ki, ina cikin makabarta inda aka binne mahaifiyarki.